Abin Ibrahim wanda yake gabatar da shirin fitattu goma na duniyar fina-finai a Arewa 24. An haife shi a 1991 a garin Kano, ya yi primary a Magwam, ya tafi game science da ke Kano, ya je Kano Polytechnic, ya yi diploma professional a kan film da kuma television, sannan yana gudanar da linear editing, producer ne, director ne na waƙoƙi daban-daban a duniyar fina-finai, kuma a halin yanzu a Arewa 24. Bayan gabatar da shirye-shirye yana musu presenting, yana kuma musu directing wasu daga cikin promo, amma dan samari ne domin har yanzu yana nema Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Abubakar Habib Ibrahim wanda kuka fi sani da karamin su babban su daga tashar Arewa 24. Ina kira ga dumbin masoyana da suke fadin duniya da su kasance da birnin Arewa TV a koda yaushe domin samun katattun shirye-shiryen su. Wassalam.